Gaskiyan labari a inda 'yar damfara ta kashe kanta bayan ta damfari wani bawan Allah a social media. Kafin mu shiga daga ciki, 'yan uwa muna roƙonku ku danna mana subscribe, sannan ku danna like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku labaran duniya kai tsaye. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha ce wacce ke kawo labarai kai tsaye. Don haka sai ku danna subscribe sannan ku danna like. Ke duniya, ina za ki da mu? Rayuwa ta lalace ta ko'ina a kafar sadarwa ta zumunta. Wannan ita ce Aisha Muhammad Nasara, wacce labarin mutuwanta ya karaɗe social media daga shekaran jiya zuwa jiya, inda mutane suka ta tausaya mata, suna mata addu'o'i na samun rahama daga gafaran Allah. Ina ɗaya daga cikin masu mata fatan dacewa da kyawawan masauki. Aisha dai ita da kanta ta sanar da cewa za ta mutu sabida za a mata tiyata, amma a wani asibiti aka yi tiyatar. Da yaushe aka yi tiyatar? Duk wannan wani abu ne da ita kaɗai ta san shi. A zahiri ma wannan account ne na bogi, wanda akwai wani account ɗin ma mai suna Fatima Aliyu a wannan kafar ta Facebook. Shi ma bayan yunƙurin damfara ne da asiri ya kusa tonuwa. Mai ya faru bayan haka? Za mu ci gaba da kawo muku labarai kai tsaye. Don haka muna roƙonku ku danna mana subscribe, sannan ku danna like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku labaran duniya kai tsaye.